shigo mana. Ba fa na so ta tashi. Kin san ni ne mai unguwar nan. Ba matsala ka shiga ba ni ce maka ka shigo ba. Haba dan Allah ka dawo mana sai ka ce ni ba dan gari ba. Ba na so fa ta tashi. Kin san ba na so izo ya same ni a gidan nan. Wallahi kwana uku ya ce zai yi. Kwana uku? Kwana uku. Yanzu kina nufin dai ba zai dawo yanzu ba. Kwana uku ya ce. Da ina baje. Muje mana. Wai abu da take ne. Bude kuma na kina. Ina mutan. Me ka ki girki. Wallahi gashi nake ji. Da ki bude kuma da. Gashi anan. Kai anan zan je in zubar kai. Ya nan babu komai kai. Ki wallahi ba kai. A'a kai. Wallahi. Da ki bude kuma da nake ki bude mu amma ki bude. Ki bude. Kai anan zan je in zubar kai. Sai kike mako da su yi go su gani. A'a kai. Wallahi ba zan rufe kofa. Wallahi ba zan yi ba. Kai. Kai. Wallahi. Kai anan ne. Dan Allah. Yawa.